Shin a ina aka kwana a dangane da shari'ar wanda ya kashe Hanifa wato Abdulmalik? Masu sauraron mu wannan wata tambaya ce wadda mun san kowanne a cikin ku yakan so ya ji menene amsar ta. A ina aka tsaya a dangane da shari'ar Abdulmalik, shin menene matsayarta? Masu saurare a yanzu haka muna ɗauke da wato yanda ake ciki a dangane da wannan shari'a ta wato Abdulmalik. Amma kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dangula mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin hakan ne zai dinga baka damar samun labaranmu da bidiyon mu a kushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. A halin da ake ciki masu saurare mun san kowa zai so ya ji shin menene matsaya inda aka tsaya a dangane da wannan shari'a ta Abdulmalik wanda ya kashe Hanifa, wanda jama'a da dama sun so su ga yadda aka yanke hukunci da hanzari wato da wurwuri a dangane da wato yanda Hanifa ta mutu, wato yanda kowa abin yake raɗaɗi a ransa a ce an yankewa wanda wato ya kashe tan hukunci wato a nan take, yanda al'umma wato hankalinsu zai kwanta. Sai gashi lokacin da aka gurfanar da Abdulmalik wanda ya kashe Hanifan a kotu, inda kotun ta wato ɗage shari'ar zuwa kwanaki 7 masu zuwa, inda a yanzu an ci wasu daga cikin kwanakan, inda a yanzu wato Abdulmalik yake jiran fuskantar hukunci akan abin da ya shuka. Wannan ɗage shari'a da aka yi, wasu ba su ji daɗin wannan lamari ba, sun so a ce yanda abin yake da zafinsa a ce an yankewa shi ma wanda ya aikata abin wato hukunci nan take. Duk da dai an riga an san Abdulmalik shine wanda ya aikata wannan wato ɗanyen aiki akan wannan yarinya ya shekara 5 Hanifa, amma kotun dai tana nan dai tana shirye-shirye akan yanke masa hukuncin da jama'a dai suke so su gani shine shin za a yi adalci ne a dangane da yanke hukuncin wajen yi wa Abdulmalik abin da ya aikata, ko kuma a'a akwai wani rangwame da wato kotu za ta masa. Amma ga bisa alamu dai kotu za ta yi abin da ya dace, duba da yanda shi kansa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa da zarar kotun ta zartar da wato hukuncin a kashe shi, to fa ana kawo masa takardar sa hannu zai saka hannu. Masu sauraron mu abin da muke so ku sani a dangane da wannan shari'a shine shari'ar dai tana nan, kuma yanda wato aka ɗauko ta na yanke masa hukunci yana nan, babu gudu ba ja da baya. Kotu za ta yanke masa hukunci, kuma za ta yanke masa hukuncin ne daidai da abin da ya aikata. Jama'a ku sani cewa ran Hanifa da wannan mutumi ya tafi da shi wato ya kashe ba zai tafi a banza ba, haka zalika wato su ma kansu iyayen Hanifan dole wato za a bi masu kadinsu akan wannan mutumi. Babu shakka dai wannan batu na shari'a shine abin da a yanzu haka dukkan al'ummar jihar Kano da ma dai sauran inda wato al'umma suke wanda suka san wannan lamari suke zuba ido su ga wannan hukunci za a yi akan wannan mutumi, inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa na dangane da cewa wanda ya kashe mutum ƙa'ida shine a kashe shi ma domin ya ɗanɗana abin da ya ɗanɗana wa wanda ya kashe, inda wasu kuma suke cewa babu shakka bai zama lallai a kashe wannan mutumi ba. Jama'a dai abin da ya kamata a halin yanzu, tun da hukunci a hannun kotu yake ba a hannun mutane ba, abin da ya kamata shine kowa ya zuba ido ya ga irin hukuncin da za a yi akan wannan mutumi nan da kwanaki 2 ko 3 masu zuwa, inda kamar yadda kotu ta ɗage wannan wato shari'a, kwanakin ne suna nan zuwa za a yankewa wannan mutumi hukunci. Masu sauraron mu ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mu kawo muku labarai da dumudumin sa wato a dangane da wannan hukunci. Za ku ji mu ɗauke da wato yanda wannan lamari zai kaya da zarar kotu ta zauna, za ku ji mu ɗauke da rahoton yanda kotun ta zauna da abin da aka tattauna da kuma irin hukuncin da aka yanke masa, duka za ku ji mu ɗauke da shi. Idan ma ta kama har bidiyo za ku ga mu ɗauke da shi na yanda zaman kotun ya kaya.
Ga wanda yake son wato bibiyar labarai wato da dumi su a rubuce ta harkar jarida, wato za ku iya bibiyar mu a shafin jaridar nan tamu mai suna mbchausanews.com. Za ku samu dukkan wasu rahotanni a wannan gidan jarida. Mun gode.